karami, amma ka san jiya da muka fita gurin baran nan da 10,000 aka samu ka ban 1,000. Ba sai da nace ma in kaga talakawa ka daina zuwa wajen su ba. Kaje ka dala mana ana ba mu yan biyar yan goma da kyar suka haɗu suka kai 4,000 ba ma 10 bane ba. Yau mu fita in kaga talaka ka je wajen sa. Kaji sai kaga mai mota. To baba karami. Yawwa. Kai, majiri zo mana. Kaga wallahi na ba kuɗi na a gida. ATM ne kawai ka san yanayin yanzu ba kashi. A karami wai ba shi da kashi. Ba shi da kashi. Sai da na gaya maka in muka fito wannan abin namu in muka zo kaga mutum talaka ne kakkaje wajen sa. Ba na shi ban da kashi ne. Ina da ATM. Shi ne za ka jawo mu nan? A ce mana wani ba kashi. Kana da ATM ka ce? Akwai ATM. Ok, to shi kenan ai kudin mu ya samu ni kuma ga POS kawo sai mu yi transfer. Kai makawo na mai POS? To ba sana'a bane.